Za ku je unguwa ko? To yanzu abin da za a yi ni bari zan je tafani. In kun je da Allah ku ce mata ina mata barka. Yawwa sai kun dawo. Allah ya kiyaye. Yawwa yawwa. Abin da yake gaya miki, karki damu, za mu je akwai kuɗi zan biya ki. In muka je zan biya ki. Akwai kuɗi karki damu, yanzu abin da za a yi muka je zan biya ki. Ina da kuɗi a cikin gida, karki damu. Ni ba kan mu je kana gaya min wai babu kuɗi ko kuma ka zo kana ce min wai matanka. Ni ba ruwana da matanka domin ban san wannan ba. A'a no karki damu duk sun tafi anguwa gaba ɗayan su. Yanzu abin da za a yi bari mu je gidan da yanzu akwai kuɗi zan biya ki dare karki damu. Baba Kai Aliyu kun su waka ce ka waka nace dai kin haddace wannan kawaidin da na koya miki ko yawwa to shikenan. Yawwa yanzu abin da za a yi shigo masana sun tafi anguwa. Ne makin ne ni ya ki buɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me gida me kike gani haka? Ladidi! Na'am. Me zan gani? A'a. Me zan gani haka? Ishimawi. Waye wannan? Ishimawi da ahalari zan koya mata. Katan banza kawai. Ishimawi da ahalari zan koya mata da sarmakandi. Ishmawi da Anas. ashe kai munafiki ne ban sani ba. Daman matan kana nan kace mun ba sa nan wa'annan ne matan ka dibe su fa. Ashe kai munafiki ne ban sani ba mace amana. Mayaudari. Ga kinan babban munafika. Bari in gama da shi. Kin iya dauko kafa ki Bari na in gama da shi. To jigani Daidai sai ki maimaita. Ladidi rike min ita ina zuwa. What?